أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الله يباكي حقودي الله يجزوك نامك القولي بزن قاردو كنك با دان الله كيافي مو سينا كاليتي نتشي يايا كنيافي نتشي ما تاسي الله شيسان أنا فقا دمجي دماتا كيا أهنكلي kuma bala'inka sai su je su shirya wannan soyayya waje albainakum mawaddatan wa rahma ko an yi wata musiba an yi wani bala'in sai su je su shirya nace to shikenan yanzu kai kaji sa mana hannu ai undertaking da kai ba za ka ƙara dukanta ba ba za ka ƙara wulakanta ta ba kuma za ka ci gaba da kyautata mata yace ya yarda na karkace na ɗayan bo wani abu nace gashi nan kuma ku biya shofurai ka dan yi mata siyayya to saboda haka aure akwai abun mamaki a cikin sa shi yasa Allah ta'ala annabi alaihi salatu wasalam ya kafa al'umma akan wannan tsarin to abuna biyin karshe shine aure aure ba da ka ake yin sa ba musulunci yana son ai aure amma fa kafin ai aure sai an duba abubuwa masu yawa daga ciki akwai abubuwa guda uku muhimmai wanda na faɗi waɗancan guda shida da za a duba bangaren namiji ita ko mace za a duba mai addini mai tarbiyya mai asali wacce take da mafaɗi ita ma don aka samu wannan aka kuma bi ƙa'idodin da musulunci ya shimfiɗa wajen yin aure guda biyar wali siga sadaki muhallin daurin aure da shaidu sannan aka karantar da miji cewa haƙƙin mace a kanka guda goma ne ku rubuta su dan an taɓa wasu sun taɓa zuwa da case ita da mijinta na ce kafin ku fara magana akwai haƙƙin miji a kan matarsa akwai haƙƙin mata a kan mijinta kowa ya rubuta nasa in za mu tattauna sai mu ji wanne ne ba a samu na farko kai mata tufafi haƙƙin tufafi kiswatu hunna gwargwadon ikon ka kai zaka wa mataka tufafi ka wadata ta da tufafi ita mace tufa baya mata yawa baya mata kada in zaka wa matanka inki dubu wallahi duk zata sa maka su ba bin da ya shafe ta duk ko ne ta sa shi kuma a shekara ɗaya zata sa maka su kullun ta sa kala uku ba shikenan ba an sa dubu in kai mata kadan ma yayi in kai mata da yawa yayi saboda haka tufa gwargwadon ƙarfin miji ne da halinsa kuma tufan nan akwai na kwalliya akwai na aiki akwai na zafi akwai na sanyi kai mata kowane irin tufafi ta sa in kana da hali kiswatu hunna bil ma'ruf na biyu kai zaka ciyar da ita ka shayar da ita gwargwadon ikonka da ƙarfinka liyunfiq zu sa'atin min sa'ati abu na uku kai zaka bata mahallin zama inda za ta zauna gidan da za ta zauna ko naka ko na haya ko na aro dole kai za ka saba mata gidan zama ko gidanta ne sai dai a baka haya sannan kai ne za ka ɗauki nauyin kayan kwalliyarta abinda za ta yi kwalliya da shi kai za ka ɗauki nauyin abinda za ta yi tsafta da shi kai za ka ɗauki nauyin iliminta kai za ka ɗauki nauyin lafiyarta kuma ka bata haƙƙinta na mu'amala aure sannan kuma kai ne za ka kula da mutunta ta da girmama ta da iyayenta domin duk wanda ya baka ya zama babanka babata ta zama babarka kamar yadda kika auro miji da babansa da babarki sun zama iyayenki babarsa da babansa ba abokan faɗanki ba ne babarta da babanta ba abokan faɗanka ba ne iyayenku sun haɗe sun zama ɗaya sannan ke kuma da aka baki mijin ke kuma ana son ki masa abu biyar na farko da'atuhu fi ma amar duk abin da yace ayi in dai ba saban Allah bane ki tashi ki iyayen ki sannan in ya hana ki da Allah kakki je ko kakki ko ki bari to ki bari na uku abin da zaki faranta masa abin da zaki faranta miji
ta zama kin iya tsafta, kin iya kwalliya, kin iya abinci, kin iya magana, kin iya ladabi. In kika rike waɗannan abubuwan guda biyar, ko ina kike ba sai kin je kin yi ta shaye-shaye da shafa-shafa ba, waɗannan abubuwan sun isa mijinki ya kimanta ki. In ya san kiman mace. Sannan ki rike masa amana kanki, ki rike masa amana dukiyarki. In kika yi wannan yayi. Shi kuma in kin yi wannan ana so ya baki time, ya baki care, ya baki love. Ya baki kauna, ya baki lokaci, ya baki kulawa. Dan wata ran dukiya da mulki da ilimi baya wa mace tasiri kamar abubuwan guda uku. Mace tana son lokaci. In magana ma take ka tsaya ka saurare ta. Wani sun zo da matarsa, abinda na fahimta shi bai da lokacin sauraron mace. Ita kuma za ta yi bayani sai ta dau minti 20 zuwa 32. Shi ko miji yana duba agogo. To sai Allah ya kawo su office dina ana rigima. Tazo tace malam ina da ƙara, nace bismillah. Da ta fara bayani ina duba agogo sai da ta yi minti 26 sannan ta ja numfashi. Nace kin gama, tace a da saura. Shi mijin ta yake malam lokaci, nace ai ba lokacin ka bane, office dina yake, kai hakuri mana. Nace kai baka sani ba. Wannan maganganun da take nan take fesar da abin da ke damunta. In baka ba mace lokaci ba, kashe ta zakai. Maganganu na nan a cikin ta, za ta iya fidda kalma 1000 kaza a rana daya. So ba ta dama ta amayar ta fitar, sai ta gama bayanin ta kaf, ta gama fushin ta kaf, ta gama fadan ta kaf. Kamun kaza ba ka da mutunci, ni Allah ne kaddara ce ma ta sa na aure ka, ni wallahi babu abu, dan ƴaƴana ba ma da na tafi, ni ba ma na son ka, kai ni ba ni ma takaddata, in kai dan halal ne ma ka sake ni, duk ka jita. Sai ta gama kaf, kace to Allah ya baki hakuri, wallahi duk an wuce gurin ka gwada kuma ka gani. In Allah ya baka musifaffiyar mace ka gwada ka gani. Da ka ce Allah ya baki hakuri, to yanzu ita ka bata wata daraja ne da take ganin kamar bata cancancece ta ba. Ko ba mace hakuri ba wani abu bane a musulunci. Waɗannan kalmomi da manzo Allah ya ce al-kalimatu tayyiba sadaqa, muna rena su guda biyar amma suna gyara al'amari. Nagode, nagode miki, Allah saka miki da alheri. Kai abincin nan yayi daɗi, kai ai wallahi da ba dan ma dai, ai restaurant ya kamata mu ka ziga ta, ko ƙarya ne ka ce yayi daɗi. Wallahi kina burge ni, kina ƙahatar da ni. In an bata, Allah ya baki hakuri. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Kaga kalmomin nan biyar wallahi suna gyara al'amarin da baka zato game da mata. Sannan akwai kalma biyar, ita kuma in ka yi ta ka rushe aurenka. Ka ce mata ai wance ta fi ki iya kwalliya, wance ko yatta ce ko baba ta ce, balle kuma ce kishiyar ta ce ko wata ce a waje, ka gama yawo. Ke biki iya abinci ba, da wance ce abincinta ya fi daɗi. Mace ba ta son ka dinga auna ta da wata tafita a duniya, ba ta so. Kakka kuskura kai wannan kuskura. Akwai wani da irin wannan kuskuren a Abuja, nai nai gyara aure ya gyaruwa. Shi kuma kwalliya ta yi mas, ta caɓa kwalliya, ta yi ado, ta wuni tana masa girki. Ai masa abin sha, ai wancan abin zuƙa ne, wancan abin sha ne, wancan abin kaza ne. Ta gama kuma ta shiga banɗaki, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta zo gindin madubi, gyara can, matso can. Ta gama tsafta, malam, ta gama gyarawa, abinci ya yi kyau, gida yana ƙamshi. Malam da mai gida ne shigo sai ce, me yake damun ki haka? Kin yi wani abu kamar wata katuwa? Wato zaman da suka yi na shekaru a ranar da ya rushe shi. Yayye da ita tace wallahi sai ya bata takaddata. Ya kawo babanta bai yi ba, ya kawo ƴan uwanta ba su yi ba, ya kawo ƙawayenta ba su yi ba. Duk wani mutum da ya shina a duniyar nan wanda zai lallashe ta sai da aka kawo shi, wallahi tace sai ta fita. Sai ce ana zan kawo malam Daurawa. Eh mun waya ce kana Abuja, nace ina, da yace to da Allah mala ko ta wuta ta taso a taimaka mu a kaci, ta yace to a ina kake muka je. Malam na ja ayoyi, na ja hadisai, na kawo misalai,
ne ta bayani sai daga bayani kawai nace yaya tace aban takarda ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim zamani